kar ka taba auren matan nan da zan lissafo guda bakwai. Kar ka aure su in kana son zaman lafiya. Assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon mu. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna kararrawa domin samun sanarwa da zaran mun dora bidiyon mu. Yau ina tafe da list din matan, mata guda bakwai. Yanayin mata guda bakwai da bai kamata kwata-kwata ka aure su ban kana son zaman lafiya. Abin da yasa nake fadan haka shi duk lokacin da aka ce zamantakewa na aure kowa yana fatan ya dore ni har mutuwa ta raba. Ba dadi ka je ka dawo, mace ta je ta dawo, ta je ta dawo, sai kadaran Allah ya dora maka bayan da za ka yi. Haka kuma ba dadi namiji ya dinga sakin mata anyhow. Kayi daya, kayi biyu, kayi uku, kayi hudu, kayi biyar, shida, haba.